أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa nasihar mu a yau shine wato ainihin musibun da za su faru kafin tashin alkiyama. Kamar yadda hadisi ya tabbata cikin sahihu Muslim da Bukhari da Muslim da Musnad Imam Ahmad, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace la taqumu as-sa'a hatta yamurra ar-rajulu bi qabri ar-rajuli fa yaqulu ya laitani kuntu makani. Alkiyama ba ta shi ba har sai wani mutum ya zo ya wuce ta kabarin wani mutum zai dinga cewa ina ma a cikin wannan kabarin nake. Kun ga musiba ta kai musiba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alkiyama ba za ta tashi ba har sai an samu wasu alamomi guda goma. Daga ciki akwai kusufi a gabacin duniya da kusufi a yammacin duniya da sauransu, da fitowar wata dabba, sannan kuma da bayyanar annabi Isa alaihi salatu wassalam. Na'am, annabi Isa zai bayyana, dujal zai zo kafin bayyana annabi Isa. Idan ya zo zai kwana 40 a duniya, wuni na farko kamar shekara, wuni na biyu kamar wata, wuni na uku kamar sati, wuni na hudu kuma kamar sauran kwanaki. Haka zai kwana 40 ya zagaye duniya gaba daya, ba zai shiga Makka da Madina ba. Wannan za ta samu tsaro cikakke daga gurin Allah tabaraka wa ta'ala. Daga nan zai yada fasadi a duniya. Annabi Isa alaihi salatu wassalam idan ya sauka zai neme shi, idan ya neme shi zai sauka a siffar wato ainihin wani sahabi da ake kiransa Urwatu bin Mas'ud. Haka zai kashe shi. Idan ya kashe shi, daga nan bayan kisan dujal da annabi Isa zai yi, za a samu mutane shekaru 7 a jere. Ba za ka taɓa samun wani yana adawa ko gaba da wani a wayannan shekaru. Daga nan kuma Allah tabaraka wa ta'ala zai turo da wata iska mai sanyi daga yankin Sham. Idan wannan iska mai sanyi ta zo daga yankin Sham, dukkan wani mutum da yake da burbushin imani ko wato ainihin alkhairi a zuciyarsa, kwatankwacin ƙwayar zarra, wannan iskar za ta shafe shi, za ta ɗauke ransa. Da haka ba za ta rage kowa ba sai mutanen da suke a shirarai. Shi sa alkiyama ba ta shi ba sai ga mafi sharrin mutane. Wayannan mutanen a shirarai za su kasance cikin jin daɗi da yalwa. Shedan zai zo musu a siffar ɗan adam. Idan ya zo musu a siffar ɗan adam zai ce musu, to ya in na kira ku za ku amsa mu? Suka ce to me za ka amsa, me za ka kira mu a kansa? Da haka zai musu kira zuwa bautar gumaka, za su ringa bautawa gumaka. Daga nan bayan wannan sai Allah madaukakin sarki wato ainihin ya tabbatar da wani abu wanda shi ne za a busa ƙaho. Idan aka busa ƙaho, dukkan wanda ya ji wannan ƙarar ƙahon sai ya tsaya ya miƙa wuyansa wajen sauraron wannan. Da aka farkon wanda zai fara jin wannan busa shi ne wani mutum wanda ya zo irin kamar dausayi ko tafki na raƙuminsa, yana ɗan kwaɓa ƙasa yana gyarawa don ya fitar wa raƙumin gurin shan ruwa. A wannan lokacin shi zai fara ji, da haka daga nan zai faɗi ya sume. Idan ya faɗi, sauran mutane ma duk za su faɗi gaba ɗayansu su faɗi su sume gaba ɗaya su mutu. Daga nan Allah maɗaukakin sarki zai saukar da wani ruwa kamar wato ainihin yayyafi. Daga nan bayan wannan ruwan ya sauka, sai Allah maɗaukakin sarki ya sa da mutane gaba ɗaya su dinga tsurowa daga ƙasa, da jikunan mutane dinga tsurowa daga ƙasa. Daga nan sai Allah madaukakin sarki ya sa a ƙara yin wata busar, fa izahum qiyamun yanzurun, sai mutane kuma su tashi wato ainihin su tafi zuwa filin alkiyama, wanda anan ne za a yi hisabi. Za a ce mutane su taho zuwa ga ubangijinsu, za a yi hisabi, za a yi komai, za a yi kididdiga. Daga nan manzo Allah sallallahu zai umarni cewa a fitar da kasanyen wuta. Da haka min kulli 1999 a dukkan mutum dubu za a fitar da mutum 999, duk ɗan wuta ne.